Ke Gimbiya? Na'am. Ki bar duk wani abu da ke ki zo ki goge min kayana domin ina da buƙatar ransu yanzu nan a goge. Ke Bintu? Wannan wani irin rashin hankali ne? A satin da ya gabata cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. Ya Ibrahim, wai dan Allah me yasa kake min haka? Kin gani ban san yayi. Me yake so ne? Na gane. A kullum shawarar da nake baki, ki daina cin mutuncin mijinki a gaban ƴaƴanki. Duk da shi ba muzanta miki yake ba. Da Allah da ta sabuwa. Na fuskanci dai irin ku ne matan nan masu matacciyar zuciya. Kun kashe kare ya, kun ajiye kare ya lashi. Au ni kake cewa shege? A'a wannan kuma sai da ba. Ibrahim, ina son magana da kai. Lafiya? Wai ta wannan har yanzu bai dawo da ita bane? Wa Ayuba ne zai saki mace da ita? Hannatu! Baba! Dadin Kowa Sabon Gara mu da yaron nan asibiti. Dubi yadda numfashinsa yake sama-sama, ciwon nan gaba-gaba yake yi. Kar mu sakaci mu rasa wannan yaron. Asabe mu taimaka Madu. Sa'adatu, ke karan kanki kin san bani da kuɗi a hannuna. Dan abin da ya rage mun shine ne amfani da shi wajen siya masa magani a kemitsin Haruna ya jinjiya. Asabe mu taimaka Madu. Ya daina numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ha ganni ne da ku da na kebe ku gefe dan ku karatu sai kuka buge da wasa ko? Ba zan shiga ka ba ma tukunna. Kai Garbati, za ka daga murya kai karatu ko sai na watsa maka bulala? Alam tara kaifa. Zala duka ba sabu. Saura da dawo na sami yaro yana wasa. Wallahi tallahi mu ba haka muka nemi ilimi ba. Ko zo da baki ku karatu. Ko ba haka muka yi ilimi ba wallahi. Iya ina kwana. Mara lafiya muka kawo. Allah ya bashi lafiya. Amin. Tun ce yake fama da zazzabi mai zafi sai su ma yake. To kun gani dai lebura ce a nan asibitin mai shara. Sai dai in za ku iya jira matron ta zo ko nurse. To yanzu dan Allah bayan da za a yi maka likita? To likitan ce ba ta zuwa akan lokaci. Amma in za ku iya jiranta ga wuri nan ku zauna. Allah ya bashi lafiya. Garbati, tawo mu tafi bara. Ka je ni ba inda zan je. Kai! Me kuke ba ku tafi bara ba har yanzu? Malam Garbati. Garbati me? Garbati nace jira mu tafi. Kai, Garbati, maza ka tashi ku sauri, ku tafi
ku je ku dawo don ku dawo makaranta akan kari. Malam kaina ne yake ciwo. Ja'iri ba wani kanka da yake ciwo. Tun da tsohuwarka ta zo ka canja hali yanayinka i canja ba ka son himmutuwa ka yi karatu. Garbati a haka za a yi haɗa alƙur'anin? A'a ina kokonto wallahi. Ya zama dole in kana so ka zama mutumin kirki. Garbati ka raya wa zuciyarka cewa jihadi ka fito kuma ilimi ka zo nema. Garbati tashi ka miƙe ka je ka ɗauki kwanon bararka, ka shige ka ɗauki kwanon bararka, ka je ka tafi neman abinci. Ko baka ji ba? To har riƙewa kake ala ta ƙare akan ɗan uwanka. Ku ɗauki kwanon ku tafi neman abinci, Allah ya muku albarka. Haka kawai ba zan lamunta ba. Yaro yana zaman lafiya yana zamansa ki zo ki tara wa yaro hankali, ki hana shi neman ilimi, ki hana shi karatu, to ba zan lamunta ba. Duk wanda ya ce zai taɓa ɗalibi na ya hana karatu wallahi za mu zuba da shi. Kowane ne? Ehe, ni ba irin wannan malamin ba ne, ba a mun iya shege. Salamu alaikum. Salamu. Annatu, me kike yi a gida har yanzu baki shirya kin tafi makaranta ba? Ba zan je ba. Ba za ki ba? Me yasa ba za ki je makarantar ba? Ban da lafiya. Ba ki da lafiya kika zauna kina shan shayi? Za ki tashi ki tafi ko kuwa? Gaskiya mama. Rube min baki ko in fyaɗe ki. Mara kunya. Tashi mana. Haba mai gida, kashe ta za ka yi ne? Wani irin abu ne wannan? Ka tashi ka dabbara ka ni ba inda yanje na gaji da zuwa bara ana korata. Kana san wannan? Kai, ai na ka samu wannan kuɗin. Inda ka ce ta bani ta ce in kawo ma, ni kuma ta bani wannan. Ta ce kan na bari, in ɓoye kan na bari kowa ya gani. Ni kuma na ɓoye a aljuna saboda ka a sace. To yanzu ina inna. Ta tafi ta ce in gaishe ka. Wayya inna ta tafi ta bar ni. Ya guri ka daina kuka. Tashi mu je bayan layi mu sai awara. A'a ni taliya yan yara zan siya. Na rantse da Allah ba inda yarinyar nan za ta je a gidan nan har sai ta samu sauki ka ji na gaya ma. Haba Adama, irin wannan da kike yi ce take nuna kina goyon bayanta. Ai ba goyon bayanta nake yi ba. Amma ka dubi zan bari ne a illata min ita? Adama na sha faɗa miki. Ki daina goyuwa da bayan ƙarya. Wannan kuma kai ta shafa. Ni dai abin da na sani ne a cikin gidan nan wallahi yau Hannatu ba inda za ta. Ka ji na gaya maka eh. Wallahi Adama ki kiyaye ni. Kar ki kai ni bango. Wai ki kiyaye. Aikin banza aikin wofi. Har wani abu zan kiyaye? To ni da kai shege ka fasa a cikin gidan nan. Dan halakku sai yanka. Ka ji na gaya maka. Adama, na rasa sanda zaki gane inda na dosa. Me yake damu? Tun jiya yake fama da zazzabi mai zafin gaske. Birgita yake na ta suma, a yau dinnan so 3 yana suma. Na ji jikinsa ba zafi mai kuka bashi a matsayin taimakon gaggawa. An kai shi kemis na Haruna Haijin ne ya ba mu magunguna. Amma kun yi kyawun kai. Magungunan da aka bashi ya taimake shi sosai.
Duk da haka za a rubuta muku magunguna da allurai sai a ƙara masa ruwa. Ƙarin ruwa kuma? Ƙwarai kuwa, shi zai taimake shi ya samu ƙarfin jiki sosai. Ga wannan za ku siyo allurai ne da ruwa a zuwa ƙara masa da zai fi awa 3 ba. In kuna da wanda zai sa mishi a gida kuma sai ku kai masa sai sa masa. Ya kuka yi shiru? Ba komai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Hello Nazir. To ya ne? Gani dai a gida yanzu na fito tafi wajen aiki amma na ma makara wallahi. A gaskiya kawai ka gane? Yanzu idan na gama da wurin aiki zan wuce studio ne. In yaso sai ka zo studio ka same ni sai mu tattauna ko? Okay, na gode. Asaba ina za mu samu kuɗin maganin nan? Asaba da ke nake magana, ya kamata ki samo mana mafita. Sa'adatu, a halin da muke ciki yanzu ban san inda zan samu kuɗi ba. Yaya za ki ce haka? Kina so mu kyale yaron nan haka har ya rasa ransa? Sa'adatu, yaya zan yi da raina? Ba ni da ko sisi, ba ni da ko kama siyar. To ki je gurin antiya ta baki kaɗan daga albashinki. Gaskiya Sa'adatu ba zan iya ba saboda ina gudun wulakanci. To shikenan. Idan har ba za ki je ba duk abin da ya samu Madu ke ce sanadi. Allah barka da asuba. Barka da asuba. Barka da asuba. Kamai? Barka da. Kana lafiya? Lafiya lau Alhaji. Ya iyalin? A lafiya lau. To masha Ya Allah. iyalai. Mun gode Allah. Masha Allah. Lafiya dai? Ko wani abu ne yake faruwa? Wallahi Alhaji alfarma na zo nema. Alfarma kuma ka maye da farar safiya nan da sanyin safe? To wace irin alfarma? Alhaji kamar yadda ka sani. Sallah ta karato. Haka ne, sallah saura 'yan kwanaki. Gaskiya ne. To shine nake neman alfarma ragon sallah nake so zan siya. Haba kamai. Yanzu saboda Allah ya zaka zo min da magana kuɗi a irin wannan lokacin. Bayan kuma ka san irin matsalolin da suke kaina da hidimomin kashe kuɗin da suke gabana. Kafi kowa sani kuma kafi kowa sanin abin da yake faruwa. Haka ne Alhaji. Yanzu fa kwanan nan kai shaida ne. Gidana na gangare a gaban ka gyaran kwatanan da muka yi nawa na kashe. Haka ne. Haka ne. Bayan haka ga gyaran gidan su Malam Kabiru da suka tashi da yake gabana. Karamin kuɗi zan kashe a gurin? Ya kake haka kamar baka san ni bane? Na san da haka Alhaji. Dama ni rance na zo nema ba kyauta ba. To. Aro? Rance? To. A yanzu haka ina da naira 5,000 a tare da ni. To. Nake so in na karɓi 10 in cika in je in siyi rago na layya. Kamai. In ban da abin karagon naira 15,000 nawa yake? To, Alhaji ai iya kuɗinka iya shagalinka. To. Sandar da take hannunka ba da ita kake kai duka ba. Wannan gaskiya. Idan Allah ya kai mu bayan sallah, in Allah da zan yi ƙoƙari in ga na fara biya. To ai wannan kuma ai ba matsala ai. Amma yanzu abin da nake so da kai, ka tafi kasuwa ta 'yan raguna tukunna. In ka jiyo farashin raguna sai a san abin da za a yi. Kakka samu damu. To na gode. Ba damuwa. Allah ya ƙara arziki. Amin. Allah ya ƙara arziki. Ba matsala.
yawa amarya kike ga cikin sha kwalliya ga haɗaɗɗen girki sannan uwa uba ga ran gaɗaɗe kuma sabon ɗaki. Zolaya ta kawai za ka yi kenan. Waye gyaran fana aiki ka yi shi? A'a tsaya ba zolaya ba ce. Duk da dai na san cewa ni ne gyaran amma dan wa aka yi. Dan ke aka yi domin ki yaba. Haka ne kuma na yaba ai. Masha Allah. Mai dai kaga fa har yanzu Gimbiya bata shigo ba. Gashi har rana ta raba. Kina nufin tun safe har yanzu bata shigo ba? Bata shigo ba. Na ga maka yarinyar nan ba san aikin nan take ba. Kawai a sallame ta ne wallahi kowa ma ya huta. A sallame ta fa kika ce? Sallame ta. Yanzu mutum yana aikin sa a ce a sallame shi. Kawai ni na gaji da aikin ta ne kawai a sallame ta. Anyway, well abin da nake ganin za a yi a bari idan wata ya kare aka biya ta albashinta sai a sallame ta. Kawai shikenan. Mai dai. Na gode. Ci abincin ka kar ya huce. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To, Gimbiya, kin ji shawarar da muka yanki. Dan ƙarshen watan nan ba ma buƙatar aikinki. Kawu, anti, ku yi haƙuri wallahi na shiga matsala ne. Ki da ba a rasa ki da complain. Me ce matsalar? Yaro muka kai asibiti. Wani yaron? Kin yi shiru ana tambayi ki wanne yaro kuka kai asibiti? Yaron yar uwa ta Sa'adatu. Ikon Allah. Me yake damun sa? Kwana yana fama da zazzabi mai zafin gaske. Shine da safin nan muka kai shi asibitin Shaka tafi. Ga magungunan da aka rubuta mana. Duba ki gani me aka rubuta masa. Allurai ne. Sai ruwa da za a ƙara mishi. Allah ya bashi lafiya. Amin. Ki tashi ki je na kammala girki. Ki haɗa kwanukan ki wanke. Sannan in kin gama ki share wurin tattabarin nan. Akwai kayan binci kuma ki haɗa ki wanke da bedsheet ina. Anti dama ka. Dama me? Yana, ki yi mata hankali mana. Anti dama so nake ku taimaka min da kuɗin alluran in siya masa. Idan wata ya cika sai a zare albashi ne. Kina a sha ruwan tsuntsayen zan ɗauki kuɗin aikin baki? Nawa ne kuɗin maganin? 750 ne. Mai sauki. Ga 1000 ku je ku yi amfani da shi. To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ki kai musu gida ki zo ki min aiki na saboda ina da evening duty. To. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kamai? Zauna alaikum. Ka iso? Na iso. A'a zauna mana. Zauna da Allah. Zauna ga kujera nan. Ya zaka zauna a ƙasa? Zauna. Alhaji. Ka tambayo farashin ku? Ai na tambayo. Akwai raguna, akwai dabbobi. Sai dai kuɗi. Sai dai kuɗi. Sai kuɗi. To ka samu daidai da aljihun naka? Ai alhaji na samu farashi daidai da aljihuna. To ba matsala.
to ga wannan. To Alhaji. Yawwa. Wallahi 5,000 na gani. Ba ka cire 5,000 a wurinka ba? To idan ka hada da wannan 5,000 din sai ka san yadda za a yi. 10,000 kenan. Ka maye bai ishe ka je ka samu bunsurinka mai maiko ka yanka. Dan bunsuru Alhaji. Bunsuru mana. Ba alayyi da bunsuru ne? Ana yi. Kaga ka mai. Ka gane ko? Mutum yana yin abu daidai da karfinsa ne. Na gode. Yawwa. Sai an jima. Sunanka ka maye, ni sunana Alhaji Buba. He ka haɗa kanka daidai da ni? Ba gara ka bari in na gama yanka ranar sallar ka zo ka karɓi naman da zaka je ka ɗan gididdiba a gidanka ba? Idan yanzu na ɗauki naira 10,000 nan na bayi sai an shekara bai biya ni ba. Dole sai ka haɗa kanka da ni? Alaikum salam. Barka da rana. Yau barka dai. Akwai wanduna masu sauki ne? Akwai wanduna wani iri kake so? Masu sauki amma kuma masu kwari. Ga wannan ka duba ko za ka samu wanda ya maka. Yawwa. Ina da gajeren wanduna idan kana so. 3/4. Waɗannan ma sun isa. Nawa suke? Sai ka zaɓa mu yi ciniki. Na zaɓi wannan. Nawa ne kuɗinsa? 700. 700? Kuɗinsa kenan. Ka san wannan gredi ne yana da ƙwarin gaske. Lallai ka ce kayan naka na manya ne. Ka dai duba min mai sauƙin kuɗi. Mai sauƙin kuɗi kamar nawa? Kamar 300. Aba dai abokina, da girmanka ina za ka samu wandon 300 a wannan zamanin. Gaskiya bani da wandon da ya yi ƙasa da naira 500 a shagon nan. Gashi, Allah ya bada sa'a. Gaskiya ya fi ƙarfi na. Kaga abokina, zo mana zo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Adama, yanzu ashe kina cikin gidan nan nake ta faman doka sallama, amma kika ki amsawa? Ban yi ra'ayi ba. Ban yi niyyar amsa sallamar taka ba na ci. Adama, Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki. Wace irin magana ce kake yi wannan malam? Allah ya shirye ki ya ce wata la'ananniya? Adama, ni na gaji da haya gagan nan taki. Ta ishe ni. Ki kyale ni in ji da abin da yake damuna. Gashi mai gida kenan. Kaga gaskiya ta fito kenan. Sai an tunzuro ka a can waje. Sai ka debo jaraba ka yau rubas da ita gida ko ka zo za ka juyi akan juji. To ba zai yiwu ba. Kake dakata. Ciki zan shiga. Har yau ba kai ba wannan dakin ban kudin cefa ne. Sai dai in ka matsu da shiga dakin nan yau ka bangaje ni ka wuce. Hakan ce za ta sa in ɗauki kuɗin cefa na in baki? Tabbas kuwa. To shi kenan sai ki ta zama amma hadiya bayyana. Haka ka ce? Haka na ce. Kaga, dawo ka ji abin da zan gaya ma. Ba zan dawo ba. Oh, haka ka ce? To in dai ka cika dan halal, idan ka fita kara ganin ƙiyar ka a gidan nan, in dai ba da kare aka yi kaurin ka ba, zakaran gwajin dafi kawai ma malam. Wa alaikum assalam. Da Allah ka taimaka mu wallahi ba samu komai ba na ci. Ka ci abinci ba? Kai almajiri ne? To ga wannan. Ka je ka samu abinci ka ci ko? Kawo 300. 300? Da gaske kake yi?
da gaskiya nake yi. Amma fa na gode, Allah ya saka mara alkhairi, Allah ya biya ka. Na gode sosai. Dan tsaya mana abokina. Saurin me kake haka, ina zaka je? Sauri yake zan koma makaranta. Wace makarantar kake zuwa? Makarantar Malam na Ta'ala. Kai almajirinsa ne? Ni ne ma nake jira masa makaranta. Bayan jiran makaranta kana da wata sana'ar ne? A'a. Karatu kawai nake. Idan zaka amince ka rika zuwa kana taya ni zama a shago. Kai, ina malam ba zai amince ba gaskiya. Kwantar da hankalinka abokina. Ni sai in je wurin malam din in same shi. In nemi alfarma ya rika barin ka kana zuwa kana kula min da shago daga lokaci zuwa lokaci idan ina da yan sabgogina a cikin gari. Idan aka yi ciniki zan rika baka wani abu kana sawa a aljihu. Kaga ba za ka rika zama babu kuɗi ba. Haka ne, amma gaskiya malam ba zai amince ba. Mu dai jarraba tukunna. To shikenan, mu je mu gani. Wai ina gayin yake ne? Nazime! Kai, mutumi na. Na ziyare to. A'a, ya aka yi ne? Wallahi normal ne. Me kake wai karatu kake kuma? Wallahi ina jarabawa ɗalibai ne. Najeriya kenan, Allah ya kyauta. Watan duk wani ɗalibi da ya gama karatunsa aka tura shi bautar ƙasa. To makaranta ake tura shi je ci gaba da koyarwa. To. Masu uwa gindin murhu ake tura manyan ma'aikatan gwamnati ko kuma manyan masana'antu masu zaman kansu. To ina ma masana'antun yanzu? Gabaki ɗaya bayan abubuwan ya durƙushe? Ba wani komai, talauci ya mana katutu, malam abin sai addu'a fa. Ni yanzu ka san abin da yake damuna? Da na shigo garin nan yawan yara ƙanana da nake gani almajirai. Kai abin nan na ɗaga min hankali aibi. Gaskiya ni ma al'amarin almajiran nan yana bani tsoro fa. Wallahi saboda ka duba za ka ga ɗan yaro da bai wuce a ce yana gaban iyayensa ba. Ka gane ai mana ta gararan ba akan titi. Wallahi kuwa. Kai. Abin da sai dai kai Allah ubangiji shige mana gaba. Amin. Kuma ka san me gaskiya ya kamata matasa ma mu san ciwon kanmu. Ka gane ai. Ya kamata mu san irin abubuwan da ya kamata mu yi ba wai sai mun dogara da gwamnati ba ta yi mana abu ba. Saboda hakan ne zai sa mu canza rayuwar mu. Gaskiya ne. Kuma ka san ni me nake tunani ma? Ya kamata matasa mu tashi mu shiga cikin gwamnati mu ma a dama da mu ba kawai mu je mu relax a baya ba muna jira wani ya mana. Kuma ina da wannan tunanin fa ni fa. Wallahi. Jira nake na gama bautar ƙasa na nima in shiga siyasan nan nima a dama da ni. To wallahi dole ma mu. A wani ne dai ka ma san bar wannan magana. Ya magana tafi ka dan dirimi. Gardi, ina ka tsaya baka zo makaranta akan kari ba. Na je siyan wando ne. To, yayi kyau. Gardi na ka samu wannan? Shi ne wanda na siya wandon a wajensa. Shi ne ya ce... Shi ne ya ce me? Malam alfarma nake so a wurinka. Ta me fa? Ɗalibin nan naka nake so a bar shi ya rika taya ni zama a shago daga lokaci zuwa lokaci. Kai! Kul. La. Ba za ta yiwu ba. Ya sai da gwanjo ko ya nemi alƙur'ani. Kul. Ai in gaya ma na shirya tsaf abokina. Gobe insha Allah zan wuce. Allah abokina? Sosai kuwa. Ka ce da ka shirya? Na shirya. Tsaya sanya. To yanzu ka san adireshin ta ne, ka san da zaka same ta? To ba ni da address din gaskiya. Amma na san dai abin ba zai gagara ba saboda idan na je garin dan dirimi na ce ina neman gidan Malam Kabiru Makaho wanda ya dawo daga garin Dadin Kowa na tabbatar dan wannan takaitaccen bayanin nawa zai bayyana mana inda suke. Ko dan ai dan dirim ba wani babban gari bane zaka iya samu haka. Mana gaskiya ne to amma abokina ni fa wallahi ba dan jarabawa nan da muke ba ai da rasu ni ma na raka ka na je na ga irin kai I would like to see zan so ga wannan sin din ba zan so na ga haɗuwar ka da alawiya. Ka tsumani har ka san na fara jin jiki na ina jin wani iri wallahi kuwa. Kai kawo bet kai nazi man nazi na alawiya. Ashe ka gane I be my man. Kawo bet.
Ina gardi shige cikin makaranta. Ka shige karatu ko za ka? Malam ga sadaka a taimaka mana da addu'a. Sadaka a taimaka mana da addu'a. Masha Allah. Allah ya albarka. Allah ya ƙaro arziki mai amfani. Kai Ibrahima. Dawo. To, na amince. Ka bi shi. Ka je ka ci gaba da jire mai shago. Yawwa, kasuwanci ba haramun ba ne. Yawwa, Allah ya albarkaci kasuwancin ku, Allah ya haɗa kanku. Masha Allah, ku je. Ya sunan malamin ma? Sunana Mudi. Muhammadu kenan. To Allah ya albarka. Ba komai. Masha Allah. Kai. Yo, irin wannan goma masu zo mana ai na dinga ba da su tafi. Kai, na ji mamakin gayan nan ba. Allah ku. Wallahi mun kun mamaki ya ba. Yanzu ya za a yi? Ai kai zan tambaya ya za a yi. Ok, to yanzu mu je na ɗauki mashin ɗina wajen mai faci sun yi so sai na kan gida ko? Hakan za a yi kawai mu je, amma kuma ka wani abu so nake yanzu in muka je in zaunar da Momsi mata bayanin wannan abin nan. Ka sai in za ka gaya mata? To me a wurin Momsi ce ba? Kai baka san dan lelan Momsi bane ni? In muka je kawai na mata bayani, ka san za ta goyi bayana. Ok, dan gata Momsi sai mu. Wallahi har ka bani tsoro. To ya guri. Ba matsala. Hanzarta kin ga fa mun makara. Na zaki je haka kike sauri? Gidan ki so in je ina da aiki. Aiki? To kake wanda sauri ke? A'a sai an jima. A'a. Dan nema ina za ka? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yanzu ko nake tunanin ka Nazir. Tunani na kuma umma na me? Wallahi shabballa cutar mami tongal. Umma wallahi kin burge ni. Gashi daman na misin dan fura da nono tunda na je kudin nan ban sha fura da nono ba kuma gashi yunwa nake ji. Ai na san dama kai kana son fura da nono sai yasa na dama maka. Dama ina tunanin kar ya huce baka dawo ba da sanyin sa. Kai umma na gode wallahi. Kai har ka ban dariya. To wanda abun ka zauna ka sha mana gaba ɗaya tun karin kumallon ka ma baka yi na kirki ba dan ruwan shayi kawai naga ka dan kurba ba kuma taba biredin ba. Sammako nayi. Na je gidan Anti Kubura. Na je in gaishe ta da dan saurayin da ta haifa. Kai umma yaron nan ya girma. Kin ga inda ya dawo? Tubarkalla ake cewa. Tub karka abin nan din tanka musu yaran su. Ai shi yaro ce ake cewa tubarkalla masha Allah. To Allah ya raya shi. Kai. Umma dama ina son gaya miki. Wallahi akwai wani dan tafiya da nake so nayi. Tafiya? Ina kuma za ka? So nake na je wani gari dan dirimi. Ina ne dan dirimi Nazir? Umma kenan baki san garin ba ko? Garin su Alawiya. Garin su Alawiya. Sabon nisa na ce ku zo ne? Saboda na ga cikin da mutane ne shi yasa. Patient suna na. To amma yana lafiya? Lafiya ba lafiya ba. To me yake faruwa? Maganan Ibrahim da Bintu ne.
Ha. Wani abin ta sake yi? Ba wani abin bane. Abin ne ya fara bani tsoro wallahi. Kullun lamarin ƙara shakuwa suke. Shakuwa kamar ya? To shakuwa mana. Abin takeici Ibrahim ya zama kamar wani na mamaju. Yau in ga yana taya ta shara, gobe in ga yana taya ta wanke-wanke ko goge-goge. Kai ƙarshe ma fa yanzu na fito akan layi na gansa suna tsefa. Ko kunya ba tsoron Allah. Ha bayana. Sai ki ce kanki bai waye ba. Yanzu wani ɗan abin nan shi zai ta miki da hankali diki biki ruɗe? Dole ya tayar min da hankali. Daga ni sai Bintu mun kaɗai muka san abin da muke ji. Kai, Garbati, kun tsaya wasa ko? Za ku ci gidanku. Garbati, ina ka samu kuɗi 130? Malam, inna ta ce ta bani. Ja'iri, ƙarya kake ka gaya mun gaskiya. Ka gaya mun gaskiya, wallahi zan shimfiɗa ma, ka gaya mun gaskiya. Malam, wallahi inna ta ce ta ba Lado ya kawo mu. Ta ba Lado ya kama? Lado? Lado? Haka ne? Haka ne. Haka ne? Babu laifi. Ku tashi ku shige makaranta. Ku tashi ku shige makaranta. Salamu alaikum. Malam Tanimu ne? To haka ko za a yi. To kamar inda na gaya miki a baya, shine da yanzu sake tuna miki. Sai ki gaggauta da ki samu alaji, ki zayyana masa duk abin da yake faruwa. Kin gane? Cewa Bintu da Ibrahim tsoron su ta yi karfi sosai fiye da tunaninki. Sai a yi kokari a musu baiko. Daga nan ya gama bautan ƙasarsa. Kin ga? Sai a daura musu aure. Ƙurin kus kan dan bera. Lalle Nazir, abun naka yana neman ya wuce gona da iri. Haba umma. Ke da nake tunanin zaki goyi bayana umma. Ta ya zan goyi bayan ka? Rufa min asiri. To bari in gaya maka. Ka tattare naka a yau ka koma. Kar mahaifinka ya dawo ya same ka a cikin gidan nan. Yaushe abban zai dawo umma to? Ya bugo min waya ya ce gobe za su taso. Amma umma ai ya kamata ku bar ni in yi sallah a gida mana umma. Wannan kai ta ragewa. Dan Asabe, abin da na turo ka zo kai kenan? Ina da cikin gida ina jin maganganun da kake gaya masa. Lafiya me ya faru? Ka zo kofar gidana da sassafe ka ne min sallama haka. A sati mai zuwa cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. Su malam yau unguwa za a je ne? Mai mana, ko za a hana ni ne? Ko wajen iya mai gida za ka? Sabo, me ne wannan tambayen ne? Ranka daɗe mijina ne ya bata. Ya bata? Yana da tabin hankali ne? Yalla bai, me kace? Kuma wallahi za ta san waye Ayuba. Ni ban taba ta Audi na Kai, abinda na sa ku kuma a cikin gidan nan kenan? Amma ya kamata ka kiyaye, in ba haka wallahi wataran sai an fafe ka. Sai dai a fafe taya ba dai dan tani ba.